wannan yarinyar karuwa ce dama ashe wallahi karuwa ce yar kawai kamfanin shirye-shiryen film din batsa ce wallahi wani aboki na yana gaya min yake wallahi sun matallahi group ne da su kuma bidiyoyin ta yafi guda 10 Allah ya wulakanta ki duba min dan girman Allah an hana kowa sakat a media kowa maganar ne yake yi wasu abubuwa masu muhimmanci ma an bar su an dawo kan wannan maganar ana kashe mutane a can ana waye duk an bari an dawo kanta saboda me saboda an ga an mata cin zarafin da wala ba taɓa yi wata ya mace ba kuma musulmai fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un musulmai sun fara shirye fina-finan batsa Allah wadaranki wallahi Allah ya wulakanta ki Allah wadaranki Allah ya isa wallahi Allah ya isa duk wanda ya hawaye akan yarinyar nan ya mata Allah ya isa duk wanda ya ji haushi akan abin da aka mata ya mata Allah ya isa matsiya ce ya shegiya karuwa. Assalamu alaikum warahmatullah. Na so kan na ƙara magana akan wannan kadiyar saboda cikin ikon Allah na samu yin magana da ko in ce yarinyar ko kuma dai abin da yake alaka da ita kai da abin mamaki da zaka ga dan uwanka musulmi ya fada masifa maimakon ka tausaya mar kai kuka ka ji ina ma zaka iya goge ma wannan abin a matsayin kaddararsa tunda ya riga ya faru ko da malami mai wa'azi yana wa'azi ne ya tsoratar ya fadakar ya hana mutane kasu yi amma in sun riga sun yi laifin da Allah zai sa su a wuta ba murna malami yake ba ala ƙara yake cewa ba duk malamai da take cewa kar a sha giya idan ka sha giya kuma ka mutu baka tuba ba sun tabbatar aikin da Allah ya ce na yan wuta ne amma ba murna suke Allah ya kai ka wutar ba da zai gafarta ma ya ma rahama ma dalla haka aka fi so kafin ka yi za a tsoratar da kai me nake so in ce yanzu wannan bawan Allah ina rantsewa da Allah bai san yarinyan nan ba wani abokinsa ne kawai ba ma a san kowaye ba wani tataccen makaryacin ne kawai ike gaya mara abu irin labarin nan kai ai akwai yan mata da take da kungiyar kaza to ai ina jin mata a cikin yan mata yan kungiyar yin kaza haka kawai ya ala iyafa yazo kai ka ce shine ya gani da idansa yazo ike taran tsarantsi kuma yake Allah ya tozarta ki Allah ya wulakanta ki bawan Allah zan ma nasiha kai abokina ne dan uwana ne duk abin da ya samu dan uwanka musulmi kai Allah kai murna ka ji daɗi kai ma fatan tsiya da wuya ka mutu ba a jarabce ka da wannan masifar ba ko makamanciyarta ka tuba wannan shawara ce ka tuba ba dai ka zo midiyar ba ka tuba kuma ka nemi gafarar wannan yarinyar ka nemi gafarar ta in kai nadama za ta yafe ma saboda billahi la ilaha illa huwa abin da yake faɗi akan yarinyar nan wallahi tallahi ƙarya ne ni da nake magana nayi magana da yarinyar baki da baki a yau ma nayi magana da ita ba wai ina aiki da me za ta gaya min ko kaza ba amma dai ina da hankali in za a ga yan zance 10 wataƙila zan iya tace guda 7 ƙarya ne 3 gaske ne to a 3 ma da zan iya fahimta ina rantse ma wallahi ƙarya yake kuma ba shi da shaida ba shi da masaniya yanzu da za su nemi haƙƙinsu akan ga ya alakanta ta da ƙungiyar kaza ta hada fina-finan batsa suna sayarwa ya alakanta ta da group din kaza yanzu da za su nemi haƙƙi a hukumance a ce ina shaidarsa abokin nayi ma zai ce wallahi ba in na ga ma ba in ya ga hukuma a cikin abu to ko da ba za a sa hukuma a cikin abu mun jin tsoron Allah balin ga ma wani abu kaga aikata laifi akwai wanda ake yin ta da ganganci akwai wanda masifa take higuwa saboda wata jarabawa bayan na bidiyo akan yarinyar nan wani dan iya ya biyo ni musamman muna ganin mutuncin ka ya zaka zo ka ringa bata kariya zaka yi kaza ya zaka yi kaza yaran da suna kallon malamai suna ta wa'azi suna cewa kaza suna ta cewa a bari sun ki bari Allah ne ya kama su ai da ma kamun Allah in dai an gama baka bari ba sai na ce da hito a wasu jiya sai na ce da shi to yanzu abin da zan tambaye ka tunda dai ka ce kamun Allah ne tunda an gaya musu a wa'azi sun kiji yanzu ka yadda abubuwan da kake aikatawa na laifi wanda ka shaji a wa'azi haramun ne ka yadda ubangiji ya kama kai ya wulakanta ka akan wannan abun ka yadda Allah ya wulakanta kai tozarta ka akan wannan abubuwan banda abubuwan da kake wanda dama kuskure ne baka san haramun bane su wannan Allah ya yafi ma
wanda ka san haramun din ne kuma shaidan ya nazara akan ka aikata, ka yadda Allah ya wulakanta ka akai ko ya fi ma? Waye baya aikata laifin da kafin ya aikata ya san haramun ne, ba na kuskure ba, wanda kan kai ka san haramun ne ba ka yi? Kai mai kallo na har yanzu bai reply ba. Misalin da zan baku, sahabin fa da zaka ji an ce maka yayi sata an yanke mar hannu, da za a dawo ma da shi duniya yau, duk duniya ba mai imanin sa. Wannan sahabin wanda za a ce maka a lokacin annabi yayi sata an datse mar hannu, ba tsafin rahin imani da tsoron Allah da rahin jin wa'azi bane, jarabawa ce da shedan ya nasara a kansa, jarabawa sa kenan, kaddarsa kenan, ba karancin imani bane, yafi babanka imani wannan sahabin da zaka ji an ce yayi zina an mabudala ko an jefe shi saboda yana da aure. Yau da za a dawo da wannan sahabin, kai da baka taba yin zina ba fa kai rabin sa imani ba, jarabawa ka ce bata zo irin tayi ba, mu fahimci wannan fa. Sahabin da zaka ji an ce an jefe shi saboda yayi zina iya da aure, ko kuma an mabudala saboda yayi zina ba shi da aure. Yau da za a dawo da duniya ko ni maman Ka'aba ba su kai imani ba. Mu fahimci wannan ba, tsantsan idan na aikata laifi kaza kai baka aikata ba fa ya nufin kafi ni imani ba. Yanzu mutum nawa ne yanzu a cikin ba su taba yin zina ba, amma kuna nufin sahabin da ya yi zina a lokacin annabi aka yi man haddi, kun kai shi imani? Ya fi ku imani, to ya aka kuma ya aikata laifin da ku aikata ba. Ashe za mu gane ba ta inda Allah ba jarabtar mutum, amma ka ringa kallon kanwarka yarka a matsayinka na namiji uba mai faɗakarwa a media kana karuwa, Allah ya wulakanta ki, Allah ya tozarta ki, mala'iku suna kusa da kai suna cewa kai ma haka kai ma haka. Ka san wannan ko baka san wannan ba? Akwai hadisi ingantacce da yace duk abin da kake roƙa wa dan uwanka musulmi kana roƙan mal mala'iku, Allah zai halicce su mala'iku a gurin nan take, kana Allah iwawa na arziki tana cewa kai ma kwatankwacin haka, Allah ya tsarewa na tana cewa kai ma haka. Su ƴan amin ne ba ruwan da abin da ka roƙa mai kyau ko mara kyau, Allah ya tsinewa wani su ce amin kai ma haka, Allah ya tozartawa ne ya wulakantawa ne su ce amin kai ma haka. Su ba a halittar da bambance addu'a mai kyau ko mara kyau ba, su kawai duk abin da ka roƙa wa wani to za su roƙi Allah ya baka irin wannan abin. To kai yanzu kana Allah ya wulakanta wance, Allah ya tozarta wance, an halicci wannan mala'ikun guda biyu suna cewa amin kai ma haka. Jahili kawai, jahilci da zafin rai, larabcin kirki baka iya ba, Qur'ani baka iya karantawa ba, he zafin ƙarya na addini baka karatu ba, ko ahalari ba za ka iya koyawa ba, amma wai kai ne mai zafin addini. Yanzu kai da kake wannan tsinuwar ka ce amin, laifin da kake aikatawa wanda kafin ka aikata ka san haramun ne, banda na kuskure, wanda ka san haramun ne kuma ka aikata, ubangiji subhanahu wataala ya wulakanta ka ya tozarta ka akan sa, ka yadda amin? Ka yadda ce ne amin? Ba za ka faɗa ba, ni ba ne ba fatan haka. To ka tuba dan kakka hadda jarabawa. In ka ƙi za ka ce na gaya ma, ba baki ne ma ba, sunnar Allah ce, sunnar Allah ce, in baka tuba ka nemi gafararta ba to ka jira jarabawar ka rike, kuma na gaya ma. Kaga wannan shawara da baka ta kauna da soyayya. Assalamu alaikum.